IB Star yawa ina ta binki kin ki kula ni ki tallafa son ki ya mini rauni dan Allah da wure zo ki kula ni in daina yin fama da tunani kaunar ki ta sa mun yi kamanni a zuciyar ki nake so ki sani na baki hannu na ki rike ni ki kai ni birnin so ki aje ni. Assalamu alaikum gimbiya gani na zo gunki habibiya ke nake so tun kafin jiya taimaka mini baby kin jiya kanki nayi fama da mazan jiya tunda kin yo da can tarbiya dole ne fa a yi miki jiniya. Ki tausaya a gare ni ki lamuni kaunar ki bana ji bana gani ina rufe idanu ke nake gani ni ko ina za ki je da ni cikin masoya na ki sa da ni ina yi cuta ke ce magani rabo da ke shi zai cutar da ni in babu ke aini ma babu ni. Ki ban umarni komai zan iya akan ki zan ɗauki buhun ɗaya isa a kaina in shiga duniya kaunar ki ta shiga lungun zuciya ba rana ta fita komai wuya abun adokin zarce baturiya ina ƴan mata ku zo fa ku kwaikwaya ta iya girki ta iya tafiya agun abinci ba ta da sanya tana da kyau ga daɗin murya aure da ke na ɗau aniya cikin gida na ki mun jarmiya Allah tsare ni na yi miki kishiya babu faɗa me ya kawo hayaniya wake kaɗai za da yi wa dariya in ba ke ba zan shiga rijiya.